Assalamu alaikum jama'a masu kallon mu, barkamu da warhaka, barkamu da saduwa a wannan shiri na daga kasuwanninmu. Shiri ne da muke ɗauko muku duk kayayyaki da al'amuran da ke gudana a cikin kasuwanni daban-daban. To yau da ya Allah cikin ikon sa ga mu a kasuwan unguwar Rimi. Za mu ce sabuwar kasuwa ko tsohuwar kasuwa, ga ta dai an rushe kuma an sake ginawa. Ga muna a kasuwan 'yan nama inda ake kawo nama daga can kwata kenan a zo a fara saidawa. Muna sa rai insha Allahu za mu tattauna da ciyaman kenan ko kuma manya masu ruwa da tsaki kan al'amuran naman tun daga kwata zuwa nan, ko ma daga siyo dabban zuwa kwata zuwa yankawa da shigo da naman cikin unguwan Rimi kenan ko kuma kasuwar nama ta unguwar Rimi. To yanzu in Allah ya yarda za mu tattauna da masu sai da naman da mu ji yadda harkar take tafiya a cikin kasuwan. Bismillah. Mene sunan baba? Abdullahi Musa. Malam Abdullahi Musa. Abdullahi Musa. Malam Abdullahi, yaushe aka fara sana'ar nama ko an taso a ciki ne? A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Assalatu wassalamu ala ashratil mursalin. Sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Wa radiyallahu ta'ala an sadati tabi'i wal ulama wal amilin wa imma arba'atul mustahidin. Mai kallihi bi insani ila yawmiddin, amma ba a wannan sana'a mun gaje ta ne, nan muka taso muka rayu a gaban iyayenmu akan wannan sana'a. Ko za ka gaya mana lokacin da kake tunanin an fara sana'ar nama na unguwar Rimi, kasuwa unguwar Rimi? To gaskiya kasuwa unguwar Rimi ina gani zan dai dan kamanta ne dan ban rike adadin shekarun ba karanci dai zai kai kamar shekara 40 haka. Kai kana sana'ar nama? Kwarai mako. Da kyau. To nama na ga gashi nan tun safe daga can gaba da har ya kwana can duk ana sai da nama din. Kimanin masu sai da nama nawa ne kake tunani a kasuwanni? A gaskiya ba zan iya tantance maka ce ga iya fitin su ba. Sai dai a kimance? Sai dai a kimance haka kawai, amma ni ba zan iya ce maka wai da a ce ka zo a shirye ne, to za mu iya baka list da musu ma gaba ɗaya da sunayensu. Adadin teburan da na gani din nan ba na masu sai da naman ne kadai ba, akwai wasu wanda ba su akan teburi. Haka ne. Ai kaga in ka duba guraren ma za ga wani tebur din akwai nama, wani tebur din babu. Da yaushe kuke buɗe kasuwan, da yaushe kuke kullewa? Ai mu yanzu ne ai ba maganan budewa, ba maganan kullewa, saboda ba muna a killace ba ne. To ko duk abin da mutum ba yana a killace ba ne, ba iya cewa ga lokacin da zai bude, ga lokacin da zai rufe. Haka yake. To Allah ya samu dace. Allahumma amin. Mene sunan malam? Farko suna na Aminu Abdulhamid. Aminu Abdulhamid, Tarajira na unguwar Rimi Market. Na kasuwan unguwar Rimi, bangaren 'yan nama kenan. Bangaren kasuwa gabaki daya. To kuma gashi na zo na same ka wajen 'yan nama. To ai nan ne mahaifan nawa, kuma nan ne wajen sana'a na, nan ne wajen cin abinci na. A kimance kana ganin an fara sai da nama a kasuwar unguwar Rimi tun yaushe? To tun dai kakanninmu, kaman shekara 60 baya haka, tun da muwa mun zo mun tar da iyayenmu ne akan abun, muwa muka bi wannan hanyar. Daga ina ake shigo da nama kasuwa? To mun zuwa dai kasuwannin ƙauyuka muna siyowa, mu kawo kwatan mu ta unguwar Rimi mu yanka, mu kai abatuwan tudun wada mu yanka, mu shigo da su mu kawo su nan unguwar Rimi. A to me yake sa ku kai dabba wata mahautar bayan kuna da taku wajen yanka? To ai ka san kowane da inda aka san inda za a sauke mai kayan shi, kuma wani zubin can ya kasance depot ne, idan baka da shi a nan wajen baka je kasuwan za ka je can ka siya. Kenan dai in an yanka a can ya fi saukin ɗaukowa zuwa kasuwa? To dai babu wani sauki dai, saukin kenan na ka je ka siya a can wajen ka biya
ka yanka ka kawo shi nan. Kimanin dabba nawa ake yankawa a kullum? To akalla dai mu nan muna yanka guda 8 zuwa 10 a kullum. a kullum. To kamar da sallah fa akan samu ninkin dabbobin da ake yanka? Mukan samu ninkin haka. Muna yanka kamar guda 20, 25 har 30 ma muna yanka. Da wani lokaci kuke buɗe kasuwan ku anan? To yanzu kasuwa da dai ana buɗe ta to 6 ne. 6 saura. 6 saura. Yanzu kuma saboda an kirkira sabuwar kasuwa to ita ma 6 ne za a buɗe na safe a kulle ta 6 na yamma. 6 na yamma kenan da daddare an zo ba dole bane a samu nama. A za a samu nama tunda ba za a rasa 'yan kasuwa wa a gefen kasuwa. Wanda suke saida. Wanda suke saida. Kamar nan ka san wasu wanda suka dan samu arziki saboda dalilin sana'a. To ni ma yana ɗaya daga cikin wanda Allah ya bani wannan arzikin ya yi intani tunda dai idan na zo na duba da shi dai na taso na zo na samu ne aure har Allah ya bani muhalli bakin gwargwado na gina ina zaune a ciki da iyalina. Wani kira za ka yi ma matasa wajen shiga sana'a? To ina kira ga matasanmu waɗanda ba sa sana'a su bar banza su zo su runguma sana'a. Taro sisi shine kasuwanci, taro sisi shine haƙuri. Kuma ka duba duk wanda ka ɗauki kayan nan nashi bisa amana to kai kokari ka bashi ko da baka samu wani abuwa ka bashi dukiyar shi ka nuna mai cewa baka samu wani abu wanda kai wani insani da zai maka na kyautatawa ya kyautata maka. A wannan kasuwa nama kaɗai kuke saidawa ko kuwa akwai da kwai abubuwa da yawa na kasuwanni da ake saidawa da kwai kayayyakin abinci da ake saidawa. Kamar na nama ba. Kamar na nama ba nama kaɗai muke saidawa muna saida nama muna saida cow muna saida cow hell muna saida fata haka kira fatan sa da kafafuwan sa duka muna saidawa incomplete insha Allah. To mun gode Allah. Yawa. To mene sunanka? Sunana Abubakar Madakin Fawa. Madakin Fawa. Matsayinka dai madaki ne amma na bangaren fawa. Matsayina kenan. A kimance wace kake ji an fara sai da nama a kasuwan nan? A kasuwan nan tsakani da Allah za a kai shekara 48 ana sai da nama. Ku ne kuka fara ko kuma gado? A gadonta muka yi wurin iyaye da kakanninmu. Daga ina ake shigo da nama cikin kasuwa? Muna da kwata a unguwar Rimi. Muna yanka a wurin muna kawo naman mu kasuwa. Dabbobin da kuke zuwa da su daga ina ake samu su? Daga kasuwan ƙauye. Muna zuwa kasuwanni mu siyo. A nan jiha kenan? A nan jiha saboda yanzu can arewa bata fara ba. Muna cin kasuwan Kujama, kasuwan Magani, zuwa Ancau, Makarfi duk muna zuwa mu siyo shanu mu zo mu yanka. To banda nan jihar Kaduna akwai inda kuke zuwa kawo dabbobi? Akwai. Ina kenan? Akwai Azare, ƙasan Bauchi. Gamawa. Ƙasan Jigawa? Duk dai Bauchi ne. Bauchi, duk daga can muna zuwa mu siyo mu zo mu yanka. Mu zo ku yanka. To banda Bauchi ba kuma inda kuke zuwa? Har Jigawan ma muna zuwa akwai Gadon Maiwa. Zamfara fa? Ba mu zuwa Zamfara gaskiya. Lokacin da aka samu ɗan tashi na 'yan ta'adda da kuma masu kama mutane a ina kuke samu dabbobi? To ai lokacin nan da wannan abun ya shigo na bandits din nan kasuwan gida muke ci mu. Iri na akwai mu dai matasa kasuwan gida gaskiya muke ci. To ga nama sai hauhawa yake baya sauka da naira 1000 sai ka sai kilo ɗaya. Yanzu ya wuce 2000 ya aka yi. To gaskiya tsakani da Allah asalin daga wurin siyan saniya ne. Wani san ma in zaka sai da shi 3000 ma kuɗin ba zai haɗu ba. Shi yasa nama ya tsada. Shi yasa nama ya tsada. A haka inda ake sai da shi 25 ba kuɗin shi bane. Ana dai sayarwa ne. Da sassafe mukan ga mutane na dauke da nama a babura zuwa nan kasuwa. Ya nuna kenan ba a nan kasuwa ake yanka ba. Ya aka yi sarowa muke yi? A'a ba sarowa muke yi ba. Akwai masu yanka a tudun wada zango. Ina ɗaya daga ciki ma. Da yankawa a zango amma yanzu ba mu sawa a mashin. A moto muke sawa ko nafe ba mu sawa a mashin yanzu. An hana, gwamnati ta hana. Kuma mun yi biyayya mun daina bani. Sai dai ku sa a mota. Yawo sai dai mu sa a moto ko ma keke nafe din da suka bamu nan muke kawo namu. To me yake kai ku can tunda kuna da taku? Yawwa muna da namu abin da yasa
kayayyaki kamar hanji, fata, kai da sauransu. Ni in na yanka a can ina da kwastomomi na can nake sayarwa. In kuma na samu saniya na a nan gida na siya, to a nan zai anguwar Rimi, to a nan nake yanka. Yawwa. To wace shawara za ka ba wa masu kallon mu? Masu kallon mu shawaran da zan ba su, kowa ya shiga taitayin shi, ya kama sana'an shi da ya gada. In baka gada ba, to kai kokari ka kirkiri naka, ka rike ta bilhaki da gaskiya. In ka rike bilhaki da gaskiya, insha Allah Allah zai taimake ka akai. To Allah ya samu. Amin amin. To mene suna malamin? Sha'aibu. Malam Sha'aibu, yaushe aka fara sana'ar nama? Da fara na zai kai shekara 21 ko da 2. Zuwa yau? Zuwa yau. Harkar nama mun sani akwai masu kawo dabbobi, akwai masu yankawa a kwata, akwai masu ɗaukowa zuwa nan wajen saidawa, akwai kuma masu gasawa da masu ba da sari. Kai wanne kake a ciki? Da duka muna yi gaba ɗaya. Muna yanka mu ba da sari. Kana yi? Ina yi. Ina yanka mu ba da sari in gasa. Kace ka kai shekara 21 ko da 2. Kana harkar nama? To zuwa yanzu kana yanka dabba nawa ne a sati? A sati nakan yanka dabba 5 ko 4. Kai kaɗai kawai? Amma a da a sati ina yanka dabba kusan kullum ina yanka dabba 2. Kusan kullum? Kullum ina yanka dabba 2. In ban yanka 2 ba, ina yanka 1 gobe in nama ya rage zan iya yanka 1. A sati zan iya yanka kamar shanu 12 ko shanu 11 ko 10. An dan samu koma baya kenan. An samu koma baya. Me dalilin da yasa yanzu ba a yankawa da yawa kamar da? Karancin su ne ko karancin masu saya ne? Da karancin masu saya, saboda mutane yanzu ba kuɗi kamar da. Gaskiya. Da muka sayi nama kilo 1 nan 1000, yanzu ya kai ma 2000. Don me kuka ƙara kuɗin nama? To yanayin inda muke siyo dabbobin ya ƙara kuɗi da yawa. Ba kamar da ba. Ba kamar da ba. Dabban da muke siya da 70,000 yanzu ya yi dobulin, yana kawo 140 har zuwa 150. Kukan bar jihar Kaduna don kawo dabba? Mukan bari, mukan je Kano, Katsina, zuwa su har wajajen Maiduguri, zuwa su yankin Bauchi, don muna zuwa nemo dabba. Yanzu yadda aka sami masu satan mutane da yan ta'adda, ya kuke yi wajen kawo dabba? To mu da haka kawai muke shahada, sai dai tsarewa na Allah kawai. To yadda an san ka da gasa nama, yanzu ka daina, alifafa ta yi gaba ne? Ya ci baya ne, saboda da muna da kwantena, yanzu kuma ya dawo ba mu da kwantena, muna temporary ne. To me yasa ka cire kwantena? To temporary gwamnati suka zo suka ce mu cire. To yanzu kuma mun da temporary, kaga temporary ba zai yi ma'aja kayan aikin gasa nama ba, 'yan gwangwani sata yi yawa. A zo a kwashe maka kaya, kullum sai ka je ka siyo kayan aiki. Kana da shawaran da zaka ba masu kallon mu dangane da sana'a ka da kake in suna da sha'awar su shiga misali? In suna da sha'awar su shiga, aikin namu ne gaskiya da kwai wuya. Dan dole sai mutum ya je ya yi training, kuma akwai asara, akwai samu, akwai daɗi da kwai wuya. To alhamdulillah, to Allah ya samu dace. To alhamdulillah, masu kallon mu kaɗan kenan daga cikin waɗanda muka tattauna da su a wannan kasuwa ɓangaren masu sai da nama a unguwar Rimi, inda muka tattauna da su muka kuma ji yadda sana'ar take. Ko da yake mafi yawancin su gado suka yi, basu san yaushe sana'ar ta fara ba, sun dai tarar da iyaye da kakanni suka ɗora. Nan za mu dakata, sai kuma wata kasuwa idan Allah ya kai mu haɗu a gaba. Ni Manar da na gabatar nake cewa Allah ya sada mu da alkhairi.